kai yau anya yau ka ce wanda ya zagi sama astaghfirullah kai to gaba ɗaya ma ni yau na ga hanyar ma wucewa ma ba a yi jar uwa ga wani yaro nan Allah cuta yaron nan bara ya zo me ya faru ofisa naga ka tafke ni da ba wani abin nake ba kamar ya ba wani abu kai ba ba abin da na aikata ma ofisa ya kake rike min riga ofisa kai me yasa ka taho kana sharraki akan hanya idan ka hada gosulo fa ko kuma ka shiga gidan mutane baka sani ba to ofisa ni da ba abin hawa nake ba a ƙasa fa nake fa kuma shiru ne ni na zo na wuce hankali na yana kan hanya to ai wannan doka ce kwanan na aka sa dokan nan doka kuma ba a sharraki ana tafiya saboda ita rake hatsari ne ita tafi giya hatsari kware kuwa raken fa ofisa ka 2000 nan dala kuma ofisa ka ba mu 2000 sai ka ce wani wanda ya karya wata doka wallahi zan tafi da kai office a office ba magana wai to caje kanka ka ba ka wallahi ba ko sisi nan da ka gani ba wani magana zuwa office ko ai raken nan ni ko na to hankali na akan hanya kaga ta kana lalla caje kanka kana rige caje kanka officer caje kanka ba wasu kuɗi ni a jikina officer wallahi officer ka kuma ka gugu tsitsire min raken ta ka tashi kanka lalla kana ja bata lokaci wallahi officer ba kuɗi a jikina me ya faru ha an ga so raken nan wallahi can bayan layi ne wani gurin wani mutum haka a to wallahi wancan ganya na cutan mu wallahi wai wani nan lawale ki ko waye ko Usman yake dan kasuwa ko waye cutan me ke rake shi wallahi ba zaki amma ka kai wannan akwai zaki a akwai zaki kai wallahi akwai zaki wallahi kuwa na ne da kai a gano je kawai Allah ya taimake ka je kake kuma fata a dan baka wala mu wallahi je ko ne a ya ka dan ban wani kada taimaka maka tabi kuma kada abun nan doka ce ba kariya to sai an jima godiya nake wala wuce right